Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan kuma na alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Afiya kashi na 2. Saboda yadda na shiga makaranta da wuri ya sa ƙanƙanin lokaci na gama. Mun je ringin, ina kwance a kan cinyar Hajiya. Abuna ya shigo don tun isowarmu fada ya fara zuwa ya gaishe da sarki, sannan ya fito. Mutane kuma suka tare shi, kowa na faɗa masa final complete ɗinsu don ya taimaka musu. Da ƙyar na yadda na shigo gida. Shi ma yayana gidan kawu Sabi'u ne ya lallaɓa ni muka shigo cikin gidan da shi. Ina ganin Hajiya sai na saki hannun shi na nufi inda take zaune. Ta miƙe ƙafafunta tana kwance. Ina ce mata, I was waiting for you. You did come to my house and I miss you. Ta dungure min kaina ta ce, ni ba na jin wannan yaran Nasarar da baban ki yake koya miki, yi min Hausa. Yaya da ke gefe ya yi ta mana dariya, sannan ya fassara mata abin da na ce. Ta rungume ni yana ce min ita ta tsufa, ba za ta iya zuwa har can capital wajena ba. Tana ta tambaya ta abin da zan ci ne. Abuna ya shigo. Na yi saurin tashi na koma kan cinyar shi. Murmushi ya zaunar da ni yana gyara min hular kaina. Suka gaisa da Hajiya. Yaya muke nan ya san ya kamata ya ba su guri. Hannu ya miƙa min ya ce, so mu je na kai gidanmu. Na kalle shi sannan na kalli abuna. Ya gyaɗa min kai tare da miƙar da ni tsaye. Har na tafi na dawo na rungume shi na ce, I miss you. Ya yi dariya ya ce, my princess go. Na wuce hannuna cikin na yayana muka nufi gida, su da ke can gefe duka a cikin Hausar ne. Muna zuwa duka suna zaune, ita da Umma na gaban murhu tana rabon shinkafa da mai da yaji. Su kuma suna zaune an shimfiɗa katuwar tabarma na bogaji suna jiran a gama kowa ya ɗauki nashi. Muna sallama suna gani na. Mintu ta miƙe tana faɗin, Afiyo oyoyo, Umma kin ga Afiya ta zo? Ta juya ta kalle ni kuma na je kamar yadda Abu ya ce min idan na ga babba na gaishe shi. Na tsugunna na ce mata ina kwana. Ta taɓa baki ta fara faɗin, kanwar uwarki ce Afiya da zaki dinga wannan ihu shashasha kawai. Jiki a sabule ta zauna. Shi kam ya zama ya ce, Umma baki amsa mata gaisuwar ba, to uban shishigi kai kuma fa. Wai ita wannan Afiya ɗin yar gwal ce? Ba zan amsa ba. Sanin halinta ya sa ya kuntsa bakin shi. Ya miƙe ya ce min na zauna, yanzu zai dawo. Na miƙe na kama hannun shi don kada ya tafi. Mino ya sa ta ɗauke ni haka da na ɗan zauna a daddare saboda rashin sabo. Abinci kowa je ya ɗauki nashi, ni ma aka miƙo min wani dan mitsitsi cikin ƙaramin roba. Na karɓa na aje amma na ƙi ci saboda bana ma jin yunwa. Suna gama ci Siyama ta janyo nawa ta cinye. Mino na mata magana, Umma ta ce ta bar ta. Dama ni na zo na datse musu abincinsu. Yaya ya dawo da kifi a leda ya ɗauki abincin shi ya ce na zo na ci mai kifi. Ni kuma ba na ƙetare tayin kifi saboda yadda Abu ya saba min cin kifi kullum sai mun ci a dina. Ina ganin kifin na je na zauna. Siyama ta taho ya dinga bamu muna ci har ya gama. Na je na ce ma Umma ta wanke min hannu. Ruwa kawai ta zuba min na cuɗa ta ce na je. Na ce mata ai sai an saka sabulu sannan zai fita. Sai ta kore ni wai ina mata iya yi. Ban wani ƙara sakewa ba saboda karni da hannuna yake na damshi ya maida ni gurin abuna. Jarabar ka ta sa ka ɗauko ta sai ka maida ta ita ai. Na miƙe ya kama hannuna muka tafi. Ina zuwa na samu Abu ya fita. Sai na zauna wajen Hajiya ina mata hirar sukul. Sai dare ya dawo da kifin shi. Na ci na yi barci. Bayan fita ta Hajiya ta nuna masa lallai ya kamata ya kai ni Maiduguri ko da ba su neme ni ba. To shi ya kamata ya kai ni a na gansu. Idan sun ci gaba da nema na kansu, idan ba su ƙara ba shi dai ya sauke wannan nauyin. Washe gari muka tafi Kano muka bi
muka bi ta jirgi zuwa Maiduguri. Ya kai ni na gaida kakannina na duk suna ta borin kunya wai ba su san min koma Abuja ba. Sai zuzuta yadda na girma ake yi kama da mamata suke. Aka zo na tafi na dinga kuka ba zan zauna ba, hakan shi ma ya haƙura muka tafi tare. Ƙawata tana fara yin a school, namesake ɗinta ce, sunanta Amina Abubakar Rogo. Ali kaɗai ya bambanta sunan mu. An tashi school direban mu duka bai zo ɗaukar mu ba. Muna zaune inda muke zaman jira, na bata book ɗina wanda zayin shi ba zai shiga cikin bag ɗin ba. Ita ma haka. Inda wata ce ta ansa, ki aje na je na yayo ruwa na sha wannan nayi discarding cup ɗin sannan na dawo na karɓa book ɗina. Kafin na zauna Nani ta shigo cikin sauri na rufe ta, ina rungume ta na ce Nani. Ta shafa kaina ta karɓi book ɗina da food box ɗina da kuma bag ɗina. Na yi wani Amina muka tafi. Tun cikin mota nake mata complaining yunwa nake ji. Ta ce ai ta gama abinci. Na ce mata abuna ya dawo. Ta ce ai ya ce sai dare zai dawo. Muna zuwa gida na wuce ɗakina da gudu na ɗauki waya na yi dialing wayar office ɗin Dadi. Yana fikin na ce masa yaushe zai dawo. Ya ce na yi haƙuri na ci abinci zai dawo da daddare. Ba yadda na so haka na yarda muka yi sallama aka zo wanka. Na ce ni fa da kaina zan yi da ƙyar na yadda Nani ta yi min. Ina zaune bayan magarma a ɗaki na tasa drawing book a gabana da su pencil color da watercolor. Dole sai na zana pictures mama da abuna da ke rungume da ni on my first birthday. Where's my princess? Na ji murya abu yana tahowa ɗakina. Na yadda drawing book ɗina na taho da a guje gurin shi na rungume shi. Ya daga ni sama ya wulla ni ya caɓe ni na yi dariya na rungume shi tare da muka ci abinci sannan na ƙara shi ya yi ɗan cikin compound ɗinmu. Sannan muna dawowa Nani ta min wanka ya zauna gefe na yana tambaya ta yadda school ta kasance. A haka na yi barci sannan ya tafi. Haka yake min kullum inda yana gida to zai zauna side bed ɗina har sai na yi barci. My father my God. Hafiya. Ku kasance a kashi na 3.